shine fassarar tafiyar nan da gaggawar da darare da yina ne suke yi. Mu sani cewa awoyi taqtabi suna yawan karewa. Yanzu zaka tashi karfe 7 karfe 8 kafin kai wani abu daya biyu azhar tayi, kafin kai wani abu la'asar tayi, kafin ka ankara sai ka ji ana kira sallar magriba. Mu sani ya ƴan uwa, wal azman tantahi, zamuna suna karewa. Ai wannan ya wuce, ai wannan ya shuda, ai wannan ya tafi. Dukkan su wannan ba abin da suke nusar da mu illa matsawar mu kusa da Allah, matsawar mu zuwa ga ajalin mu, matsawar mu zuwa ga makwancin mu na ƙarshe da kabari. Shine Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, nan ismul jinsi ne, kowane dan adam Allah iya kiransa, innaka kadihun ila rabbika kadhan, babu shakka kai kana wani irin aiki na wahala zuwa ga ubangijinka, kuma aikin da sai kai shi dole. Ko aikin alkhairi ne wanda zai kai ka aljanna, dama ita duniya kurkuku ce ga mai imani. Ko aiki ne na duniyar shi ma kansa kai wahala, da mai aikin alkhairin da mai aikin shari, kowanne iya nasa zai hada da ubangijinsa. Mai aikin alkhairi kana yi zaka ci karo da lahazar ka ta ƙarshe ka koma zuwa ga Allah. Haka ne mai aikin shari, iya sharrinsa shi ma bai yi aune ba sai ganshi a gaban Allah. Shine kada hanfa mulaqi fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda ya aiki mai kyau ya samu littafin sa hannun dama, babu shakka wanda zai samu hisabi mai sauki. Allah ya samu da cikin su. Amma wanda ya kuskuren karbar littafin sa hannun hagu ko bayan shi, to fa sawfa yada usbura wai salasa'ira, zai dinga kiran halaka, kuma Allah ya ce za a danna shi a wutar sa'ira. Allah ta'ala ya tsare mu. Sani ya ƴan uwana masu albarka, masallata masu karamci, mu sani cewa shi mulki baya dawama. Mulkin Allah ne kada yake dawama. Haka nan matsayi shi ma baya dawama. Mulki gushewa yake yi, matsayi baya dawama. Haka nan dukiya karewa take yi. Haka nan wata buwaya da izza ba ta tabbatuwa. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke doron ƙasa inji Allah ya kare ya gama, an neme shi an rasa. Wanda zai wanzu shine zatin ubangiji, ma'abocin girma da falala da karamci, shine abin da zai wanzu. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka a duniya, zatin Allah ne kadai zai wanzu. Kama bada'akum ta'udun, yanda muka zo ɗaya bayan ɗaya haka zamu koma ɗaya bayan ɗaya. Wa shamsu wal qamaru tatanawabani, da rana da wata suna juyawa juna baya. Rana ta zo ta shuda, dare ya zo ya shuda. Wal layli wan nahar, da dare da yini ya ta'aqaba ne, su ma suna bibiyar junansu. Wannan ya dunguri wannan, wannan ya dunguri wannan. Allah ta'ala yake faɗi, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfa. Allah shine ya sanya yini da kuma dare ya zama to ɗaya iya mamaye ɗaya, ɗaya madadin ɗaya. Sai Allah ya ce liman arada an yazzakara, amma ga wanda ya so ya wa'azantu, dare da yini wa'azi ne. Zuwan dare tafiyarsa, zuwan yini tafiyarsa, Allah ya ce wa'azi ne ba. Amma liman arada an yazzakara, ga wanda yake nufin ya wa'azantu, au arada shukura, ko yake nufin ya gode ma wa ubangijinsa. Rana tana hudowa da haskenta, sannan ta fada, jiki iya zama mai ƙarfi tun iya da rauni. Kwanuka suna ta juyawa juna baya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru, ubangijinka iya halittar abin da yaso kuma iya zabar abin da yaso. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, dukkan abin da ka sani a gun Allah to iya da lokacinsa, iya da tsarinsa, iya da lokacinsa wanda Allah ya yanka masa. Bayan Allah mu sani, Allah da kansa ya zaɓi wa'ansu watanni sashensu akan sashensu. Sai ya zaɓi watan Ramadan a cikin watannin shekara gaba ɗaya. Hakanan Allah da kansa ya zaɓi wa'ansu darare daga cikin dararensa na shekara. To sai Allah ya zaɓi dararen ƙarshen watan Ramadan, dare dai daga hudo daga faɗuwar rana zuwa ketuwan alfijir, ba a yi ba kuma babu irinsu, irin waɗannan dararen da muke ciki. Wannan fatawa Sheikhul Islam ya bada ita, Ibn Taymiyyah Allah ta'ala ya masa rahama. An tambaye cewa da kwanukan ƙarshen Ramadan 10 da kwanukan 10 farkon Zulhijja
waɗanne ne suka